Manyan sirrikan da ya kamata ku sani a cikin WhatsApp. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da wannan lokaci, barkanku da arzikin sake saduwa a daidai wannan lokacin. Wanda a yau mun zo ne za mu muku bayani a wannan bidiyon akan abin da ya shafi WhatsApp. Wasu sirrika ne wanda ya kamata mutum ya sani a cikin WhatsApp. Misali, wani zai zo haka kawai yana ganin ka a online ba zai barka ba. Message na banza da wofi ta ma surutu ya hana ka abin da ka zo ka yi. Sannan akwai sirri wanda ya shafi profile. Ba ka son wani ya ga profile picture naka, ka ɗora hoto ba ka so a gani, shi ma za ka iya dakatar da shi. Akwai kuma status. Ba ka son wannan ya ga status ɗinka, shi ma za ka iya dakatar da shi. Sannan group. Wani zai iya tsoma ka cikin group, ko kuma kana cikin group ba ka son wani ya ga number ka, nan ma za ka iya ɓuya. Yauwa ba wanda zai ga number ka, sai ka zaɓi wanda misali kana buƙatar wani ya san kana wannan group ɗin, ko kuma zai iya saka. Sai ka canki a'a kana son duk wanda yake da number ka ne zai ga wannan number naka ya je inviting ɗinka a cikin wani group, ko kuma zai ganka a cikin wani group ɗin. Sannan akwai kuma wanda haka kawai in ya nemi number ka, asalin number wanda kake waya, ya kira ji a kashe, sai shiga WhatsApp yana ganin ka a online ya danno maka kira, nan ma ya cinye maka data. To akwai hanyoyin da za ka rufe wayannan. Kai tsaye mu shiga cikin wannan WhatsApp namu. A WhatsApp can sama ga wasu ɗigo guda uku, mu shiga. Dan ya buɗe maka haka ga settings, sai mu shiga cikin settings. Yauwa ya buɗe mana ga wani waje inda aka rubuta privacy a na ƙasa, layi na ɗaya na biyu privacy, sai mu shiga. To ya buɗe mana. Yanzu misali ba ka son mutum ya gane cewa kana online, ga nan wani waje da aka rubuta last seen and online na farko kenan, sai mu shiga. To in kana son kowa da kowa ya gane kana online, gashi nan inda aka rubuta everyone, kowa zai ga kana online in dai har friends ɗinka ne yana da number ka. Sannan ga na biyu, gashi nan ya rubuta my contacts, sai wanda yake da number ka. Ya bambanta da wancan everyone, kowa da kowa kenan. Wannan shi my contact. Wannan kuma na ƙasan na uku kenan, shi sai ka zaɓa wane ne a cikin masu number naka ma wane ne kake buƙata, sai ka daddanna. Misali ga wannan duk wanda kake buƙata sai ka danna. To ni anan ba na buƙatan in dakatar da wannan, ko ma waye ya gani kawai shi kenan. Yauwa. To sannan ga nan na ƙarshe nobody, shi ma kana buƙata ka dakatar gaba ɗaya ba wanda zai gani, shine sai ka zaɓa wanda kake buƙata. Yauwa. Sai mu je na gaba akan abun da ya shafi profile photos. In ba ka son wani ya gani hoton naka wanda ka saka akan WhatsApp naka. To yanzu gashi nan ya buɗe mana profile photos. In ba ka buƙata wani ya ga hoton da yake kai, to ga na ƙarshe nobody. In kana buƙatan kowa da kowa ya gani, gashi nan everyone a sama. In kana buƙatan sai wanda yake da number ka shi ya gani, to ga my contacts. In kana so ka canki kuma waye da waye zai ga wannan hoton naka, shine my contact receipt ɗin nan. Yauwa shi ma an wuce lissafinsa. Sai kuma mu zo kan status. Gashi nan status a ƙasa. Status shi ma kaman kusan wancan ne. Gashi nan in ba ka buƙatan mutane suna kallon wannan status naka, sai wanda ka zaɓa ko kuma ka tura masa, gashi nan a ƙarshe only share with. Misali sai ka tura wa mutum, in ka tura wa mutum shine zai wannan, shine only share with nan. In kana buƙatan kuma sai wanda ka zaɓa kuma mai contact ɗinka, shine wannan, shi ma sai ka je ka canka. To duk ba ma buƙata. Sai kuma na farko a sama my contact,
duk wanda yake da contact naka to idan kai status zai gani. Shi ma mun gama da lissafinsa. Ba mu je na gaba. To sai kuma groups. In ka yo ƙasa nan a groups ba ka buƙatan wani ya zo ya danna ka a cikin wata group haka kawai ka wayi gari ka gan ka a cikin wani group tarkace ne, a'a marasa amfani ne. To gashi nan da aka rubuta groups za mu shiga. Shi ma in kana buƙatan kowa da kowa ya saka a cikin group gashi nan everyone. To in kuma kana buƙatan ba ka buƙatan kowa da kowa ya saka sai mai contact naka wanda yake da numban ka gashi nan shine ka zaɓi wannan na biyu. In kuma sai ka zaɓi waye da waye ne zai tsoma ka cikin group ɗin shi ma gashi nan na uku. To ni kan ina buƙatan kowa da kowa ya gani a group kuma zai iya sa ni a cikin group ɗin shine everyone. Kowanne da tsarinsa. Yauwa sai kuma a ƙarshe gashi nan a ƙasan live location ɗin nan ga calls. To za mu shiga calls. In mutum haka kawai yana ganin ka online ya call ka kira haka kawai cinye ma data ya ɓata ma lokaci ya ta damun ka. To ga nan wani waje a kunne nan a kashe. To da zaran ka kashe ba ruwan ka da wani wanda zai kira ka ba zai taɓa kiran ka ya same ka ba. Yauwa zai kira number a kashe wancan ma a kashe. To wannan sirrika ne masu matuƙar amfani. Ya kamata mutum ya bincika ya je ya samu ya dakatar da abun da baya buƙata. In wannan shine zuwanka na farko a cikin wannan channel ɗinmu mai albarka ka taimaka ka danna mana subscribing, ka danna mana liking, ka yi share sauran jama'a su amfana. Da haka muke samun ƙwarin gwiwa da za mu ci gaba da ɗora muku update irin waɗannan.